na ji ana nan ana ta hayya hayya ana neman bidiyon tsiraicinmu. Wai tsakani da Allah wani irin mahaukata ne ku, tsakaninku da Allah fa. Yo, ni a duniyar TikTok din ma, a duniyar TikTok ba dan bura uban da ya isa ya fito ya ce ai na taɓa cin alfana biya ta. Wallahi babu shi, ba a yi shi ba. To da kuke nan kuke ta waste energy kuke ta fafan neman bidiyo don girman Allah 500 wasa ne. Wai me na tare muku tsakani da Allah, me na tare muku? Yanzu ni sana'a ta ce a gabana saboda na ga tafi mun komai a rayuwar nan ta duniya, amma kuma in abu ne da ya faru ya riga da ya faru ya riga ya wuce, ai ya wuce. Ni a wuri na bana komai. Sannan ni duk abin da zan yi ba zan nemi in tozar ta mace yar uwata ba saboda mace ce ni. Kun gane ko? Maganar bidiyon tsiraici kuma, ai duk wanda ya san alfa, wallahi duk wanda ya san alfa ya san cewa bana da halin ya wuce in je wannan hotel din, in je wannan hotel din, ko in zauna hankali ne bani da zan zauna a cikin ɗaki na, ko in shiga toilet ina in je in yi bidiyon tsiraici in tura ma namiji. Nawa zaka ban? Abinda ba za ku taɓa samu ba kenan. Da na ji 500 sai da na ji na ce bara uba, ko in yi bidiyon in tura muku ne har da threat. Ai an samu bidiyo na, lokaci ake jira za a saka. To idan kuka fasa Allah ya tsine muku. Duk wanda ya fasa Allah ya tsine masa albarka. Wallahi duk wanda ya Allah ya fasa zina aka ya haifi uwarsa. Kun ji ko? Sannan da Allah idan kun samu, idan za ku yi posting din, ku dan taimaka ku yi tagging dina. Ku taimaka ku yi tagging dina, zan fi gani da wuri. Kuma idan kuka yi tagging dina zan iya samun followers. Don watakila akwai samarin da za su so ganin tsiraicin nawa, idan suka gani za su iya yin sha'awa ta tun da talla nake yi. Allah wallahi abu da ya fi babaki. To a gidan uban wa za ku samu? To wallahi ko irin wannan chat da ake yi na shagantaka, shirman banza shirman wofi ba na yi. Ni chatting dina tsakanina da namiji daga I love you, I miss you, shi kenan, ba na ƙara wani abu. Kan bala'i, Allah na kasa bacci karfe 4 saura. Kai kuna can kuna yi da ni, ina can ina neman kuɗi. Kan bala'i. To gaskiya da Allah idan kuka samu, in za ku yi posting ku taimaka ku yi tagging dina. Ni ina ga Twitter nan ma fara ta zan yi. Ban iya ta ba fa, amma ina ga zan je in gwada in ga ko zan iya, in case kar in yi missing. Me haka? Oh Allah, ba san me kuke so da ni ba. I'm not like before. Da ne aka san di cha surutu, ana taba ni nan in yi can, ana taba ni nan in yi can, ba abin gari sai na rama. Yanzu ina overlooking abubuwa da yawa, amma saboda Allah fi sabilillahi ban kashe muku mutum ba, ban bi saurayin mutum na ci ba, ban bi mijin wata na ci ba abin da na tare ku da shi. Magana ce ta baki aka yi ta ƙare, da babban murya na faɗa. A TikTok din nan ba shegen da zai ce ya cinya biyan. Wallahi babu shi, na faɗa da babban murya. Sannan bidiyon nan idan kuka tashi da Allah za ku posting, a ɗan taimaka a yi tagging. A taimaka a yi tagging ɗina saboda Allah.
a taimaka yi tagin ɗina, ina da bukata. Kai jama'a, a taimaka. You don't need my own. Why go leave your boyfriend? Babu da zan sai ki mini da ba mu kai zan shiga hadari zan mace.